to kin ga a cikin buri na ra ina so na ga yau mun tashi a kasar mu da kuma nahiyar mu mutane suna da lafiya, kuma sun kamar misali sun san kisan so da yawa yadda muke zaune, kamar mutane ba ma su san me ke damun su ba su san inda za su je su samu a asibiti, wanne za su je yau sai ka tashi kai tafiyar wani kwana ɗaya ko kwana biyu, ko sai an je an sai da kayan gona ko wani abu kafin mutum, ko kuma in ya je karamin asibiti a ce ba nan za a iya kula da su ba sai sun je babban asibiti, haka da sauransu. Kuma da cewan so burina a rayuwa gaskiya ina da sha'awa akan abin da ake kira wannan non-communicable diseases, su cutar siga, hawan jini, cutar daji dinnan da sauransu. Yawwa ba yawwa haka so saboda abu ne da zaki ga duk wani in kika dau al'umma zaki ga mutane da yawa suna da shi. Yanzu yau ko kusan duk gidan da zaki je zaki ga akwai mai hawan jini, kuma ba abin da muke yi da zai wato ake cewa rigakafi ya fi magani. Ba ma yin rigakafin nan, abubuwan rigakafi a ce mutum ya kula da abin da zai ci, kar a rika shan sigari ina shan taba, a motsa jiki. Kuma motsa jiki ba wai mutum sai ya je gym ya wannan ba, a'a dan tafiya dinnan, yawa aikin cikin gida da sauransu, su zuwa abin da ake kira screening, wato kamar su cutar daji na wasu suna da abin da ake kira screening, wato kafin ya zamanto ya zama dajin ma, kamar dajin bakin mahaifa, akwai gwajin da ake iya yi a san cewa tofa kamar wannan akwai matsala, kuma da maganin da za a iya bayarwa kafin ma ya zama daji. To irin wannan ina so in ga ya an waye gari Afirka da mutane suna da lafiya, sun san wayannan, suna daukan lafiyarsu a hannunsu, ba wai sai sun jira a ce gwamnati ce ta zo ta yawa ta musu ba, kuma ba wai sai mutum ya zamanto sam ya kwanta ba lafiya hajaran majaran sannan zai tashi ya tafi asibiti ba.